kasidan har yana da baibai maki da rasulullah tun duniya za ya sha bulala mana komai annabi ka gama mana komai da duk cikin tafiya ta ne tilas na sa shirfawo da sahaba rasulullah ya san su mun yi fana'o auliya wallahi su ma ko na ce wani ma'o shaida ahmad tijani da jiyani da barhama kaila mana komai annabi ka gama mana komai da assalamu alaika rasulullahi karshen zance ambatan ka ibada ce makiyin kashi zai zauce inda kai ka zama moraci faɗin kama nasara ce ya zama ka huta ba masanin ka sai ne sarki Allah mana komai annabi ka gama mana komai da makura ta fahimtar Allah mai gidan su maira kai kadai ka zamo shiryayye kai kake mana gyara dukkanin mahalittin Allah kai muke kai makara sannu sarki gwanin adalci shugaba da halittin Allah mana komai annabi ka gama mana komai da akwai wadansu halittun baya masu bautar gumaka da zuwan ka rasulullahi ka ruguza masu shirka dukkanin sabon Allah da ake yi kafin zuwanka da zuwanka ka shafe shi kai dai bukatar ka sarki Allah mana komai annabi ka gama mana komai da yau rana ta maulidi ce mun fito da murna yau rana ta maulidi ce mun fito da murna annabi marhaba da saukarka amina sai murna muke da zuwanka amina mun ci adam mu da hado wanka amina muna tsatsara baitikanka amina muna murna da zuwanka amina dan ku da sujjada ka sauka amina ba wani wanda za ya kai ka amina Allah ma yana yaba ka amina kuma hada murmushi kake yi amina farin gani farin masoyi amina wanda ya zarta duka yayi amina mai kaunar ka bai bulayi amina wanda akwai shi ko ayoyi amina a karatu idan ka